danna subscribe sannan sai ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ɗan uwa musulman da Allah sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili namu mai albarka mai suna annabin guda ɗaya ne. Cikin hikima da ikon Allah yau ma mun ƙara dawowa da sabon bako wadda sananne ne, wadda duniya ta san shi kuma musulman da Allah ma sallallahu alaihi wasallam sun san shi, wato Malam Ibrahim Autan CD. Muna yi wa babban bakonmu barka da zuwa wannan fili namu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallo da sauraron mu ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai kamar da kuka ji, sunana Ibrahim Isa wanda aka fi sani da Autan CD, kuma ya tattaunawa tamu na tani za mu ɗauki maudu'in mu sakamakon maulidi ne gabato, ko mu tattauna a bisa inganci da kuma halittin maulidin fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda alhamdulillah ko babu komai Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana alƙur'ani cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Alhamdulillah, lalle fadalar ubangiji tana da yawa. Allah ya mana fadala daban-daban. Wani Allah ya mai fadala ta lafiya, wani Allah ya masa fadala ta ilimi, wani Allah ya mai fadala ta kuɗi, wani Allah ya mai fadala ta shuhura, wani Allah ya mai fadala ta ƴaƴa, wani Allah ya mai fadala ta zaman lafiya, wani Allah ya mai fadala ta ɗumbin ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To in ko da wannan za mu yi farin ciki, in muka duba sai mu ga babu mafificiyar fadala da ya kamata a yi farin ciki da ita irin fadalar da Allah ya ba mu ta ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To alhamdulillah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake kuma gaya mana a wata aya cewa fa amma bi ni'imati rabbika fahaddis, lalle ni'imar ubangijinku ku zantar da ita. To ko ashe babu ni'ima da ya kamata mu zantar illa in ni'imar da Allah ya mata san manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan ya zamanta cewa ya halatta mai taro ba don kuma ba sai don tunawa da lokacin da aka haife yin halittar sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan kuma tunawa ko kuma farin ciki da za mu yi ya danganta da nau'ikan abubuwa da dama, wanda in kai shi don farin ciki ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya inginta. Wani zai tara jama'a ne duk kawai a yi ta faɗin isa da girma da daraja wanda Allah ya bai wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma a wannan ranar zai yi yanke-yanke ne, za a yi dafe-dafe a ciyar ba don ko ba sai don murna da haihuwar fiye halittar sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wani kuɗi zai tarbawa don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai sa ne kawai a yi ta gyaran waje, a yi ta ƙawata wajaje, a yi ta abubuwa da dama ba don ko ba don nuna farin cikin shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ma azumtar ranar ike yi ba don ko ba domin nuna farin cikin shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda da aka tambaye shi halittar sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi mun ga kana azumin litinin da na alhamis. Sai ce ina wannan azumin ne na litinin saboda ina murna ranar ce da zo duniya. Ranar alhamis kuma ina wannan azumin ne saboda ranar ake kawo min aikin bayi nake duba, wanda daidai shikenan ya roƙi ubangiji Allah ya kafa, wanda kuma kuskure ya roƙi ubangiji Allah ya gafarta masa.
to alhamdulillah yan uwa musu ya manzo Allah sallama kun ji abubuwa da dama da ya kamata mu duba wanda yake tabbatar mana da ingancin cewa ya kamata mu taru don manzon Allah mai farin ciki saboda shi. Lalle farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne da ta wata fuskar ma ya zama wajibi ko ba don komai ga kuma wata ayar da ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa taruwa yake da shi da mala'iku suna yawan manzon Allah salati. inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan fa Allah da mala'ikunsa kenan. Shi kuwa lalle domin farin ciki mu ma da manzon Allah ya kamata mu taru ta kowace fuska da duk abin da za mu iya da duk wata irin gudunmuwa da za mu yi don kawai nuna cewa annabi sallallahu alaihi ya sauka. Shi ne 12 ga watan Rabiul Awwal wanda ya taba ga watan Rabiul Awwal ranar suna kenan. To wannan wata wasu sukan fara bikin su ne ma tun kafin watan ya shiga, wasu da zarar watan ya shiga, wasu sai ma watan ya fita. Ala ayyu halin da kawai ana so kai farin ciki. Idan kai farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai farin ciki da Allah. Farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin ciki da ubangiji ne. Ubangiji yakan farin ciki da wanda ya farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musu ya annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba komai zan tuna mana abu daya, mu ummatu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya fifita mu ba don kuma sai don wannan annabi muka zamanto mu ne khayr ummat saboda alfahum sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu ne aka ba wa ganima mu ci ba komai, mu muke da istighfari ba don kuma sai don manzon Allah, mu muke da alwala ba don kuma sai don manzon Allah, mu muke da khamsu salawatin ba don kuma sai don manzon Allah. Kai dan ko ba a ce kai farin ciki don manzon Allah ba, ashe a hankalce ma ya kamata. Saboda haka ina da jawo hankalin yan uwa, ya kamata kamar yacce muke farin ciki da lokacin da muka samu ƴaƴa, muke farin ciki da lokacin da muka samu karuwa ta aure, muke farin ciki da lokacin da muka samu aikin yi, mukan yi farin ciki da lokacin da aka ba wa ƙasar mai yancin kai. Idan lokacin ijiyo ma sai mu kuma yin farin ciki a wannan lokacin ne ƙasar mu ta samu yancin kai. Ya dan uwa, wannan bai mamakar da kai ba, sai dan an ce ai farin ciki dan samu wanda da shi ne kai kanka ka san wane ne kai. Shine sai na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lalle ya inganta mu taru mai farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabin namu ne, mu al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma abin da Allah zai mana yi mana dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wasu annabawan ma a baya da dama lakaji su so suke ma su kasance a cikin wannan al'ummar ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa da wannan nake ƙara jawo hankalinmu, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam gaske ne. Saboda haka kowa kuma na alfahari da nashi. Saboda haka dole a kowane lokaci mu fito mu da cewa lalle annabi namu ne, ko da lada ko ba lada, lalle ya kamata mu nuna annabi namu ne. Ko babu aya ko babu hadisi, lalle ya kamata mu nuna annabi namu ne. Ko ba don komai ba, shi kadai ne fa annabin bukati, shi kadai ne annabin duka, shi yi mana gata sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To ashe wai sai mahaifiyarka za ta kuma goya ka, za ka yi mata halacci a kowane yanayi. Ya kamata mu farin ciki da fiye halitta sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da wannan kuma umarni ne ma na ubangiji wasu ya annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma shi farin cikin nan kamar da muka faɗa a baya, ta kowace fuska da duk abin da zaka iya kawai kai, in kayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karba kuma Allah ma ya karba. Sai dai abin da zan ja hankalin ma ƙarshe shine akwai yanayin da idan kai abin sai ya halatta, idan kuma kai abin a wani yanayin sai kuma ka bata shari'a. Shine a cuɗanya maza da mata a yayin nuna farin ciki, wannan ne yake haramu. Amma idan matuƙar za a yi wa abin tsari, a ce maza daban mata daban, a yi wa abin tsari kamar da zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
ai duniya ta sani shela aka danga yi. Dabbobi suna shela, dabbobin sarari suna shela, dabbobin ruwa suna shela, aljanu suna shela, mala'iku na sauka, annabawa na zuwa ta wanke ya halatta sallallahu alaihi wasallam. Malam inda wannan abu babu kyau da duk wannan bai kasance ba, amma sai gashi muna jin bisharori har da tutoci ake kafawa gabas da yamma duk dan wannan zuwan fiye halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kamata mu samu waje mu kawata kai da duk yacce za ka iya kawai farin ciki ne man fara hubuna na fahimi wanda yi farin ciki da mu za mu yi farin ciki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah kullum ummati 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 ba fa wani abu yake nema a wajen mu ba, mu ne muke nema a wajen fiye halitta sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba shi da yin shi baya bukata komai a wajen Allah ya cika shi da duk abin da ka sani tun kan izo duniya. Allah ya cika shi da komai sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ko kaga kuwa kuma sannan Allah ya mana umarni da lalle sai mun so shi mun bi shi mun mishi da'a. Idan muna magana farin ciki ne, duk idan baka farin ciki da mutum baka san shi ba biyayya babu da'a a ciki. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu hadisan da ayoyi Qur'ani ana gaya mana ma ƴaƴanmu matsamo su gaban shiga wuta ko mu koya musu da so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da irin wannan taron ne mu taru za mu faɗi ɗabi'u na fiye halitta sallallahu alaihi wasallama da irin yacce in nuna mana cewa ga yacce za mu gujewa gunkuna mu bauta wa Ubangiji, ga yacce za mu daina fita tsirara, i koya mana kwalliya, i koya mana ado, izo mana da tsarki, izo mana da sallah, izo mana da alwala, duk abubuwan da ka sani na alkhairi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo mana su. Wannan fa shi ake faɗa a taron maulidi. Da abin da kaji sabanin haka to ba maulidi bane. A yi Qur'ani, a karanta hadisi, a karanta sira, a yi ado, a yi kwalliya, a yi farin ciki. Shi kuma ba komai bane ake kuma da ake nufi da maulidi. Shi maulidin nan ilqa'ul fami fi sudur ahwab rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawai a jefa farin ciki a zakatan masoya manzon Allah, yan uwanmu, abokananmu, ƴaƴanmu da kannanmu, da haka ne kuma zamu da samu sakon sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga daga an ce wannan babu kyau a daina, to kuma ta wace fuska kake ganin za a dabba kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan taron ne ake yabawa fiyayen halitta. Irin wannan taron ne ake tuna da gudunmuwar sahabban manzon Allah. A irin wannan taron ne kake gane su wane ne ƴaƴan annabi, matan annabi, iyayen annabi da dangin annabi, duk abin da ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka musu ya annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya kamata mu fito komar babbatan mu da wannan lokaci yayi. A gida kake ko a daji, a baɗini ne ko a zahiri ne, kawai kai farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wanda nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ubangiji Allah ya bamu da annabi, Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya muna dan annabi, Allah kuma ya dame wa annabi, Allah ya tashe mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Ibrahim Mutum Sidi, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ana kuma hasan Allah ya sake ka gida lafiya. Alhamdulillah, abin da ya samu kenan a cikin wannan shiri namu mai suna annabi guda ɗaya ne. Ni da na gabatar Sadi Muhammad Ahmad, wadda kuka fi sani da Sadin Alhamis Sadi da Assalamu alaikum wa rahmatullahi.